umarni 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 umarni. Ka kalli gabas, ga wani matashi nan yana tahowa. Ka tsayar da shi ka tambaye shi, shin ko akwai gari a kusa? Umarni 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 umarni. Barka dai. Na gajiya. An wani lafiya? Lafiya. Da Allah akwai wani gari ne nan kusa? Dan na ga na sha tafiya mai nisa ban tarar da gari ba. Gari akwai wani gari in ka buɗe siririyar hanyar nan sunansa Rabon Kowa garin. To kai ma a garin kake? A'a ba a garin nake ba. To masha Allah. Nagode. Allah saka da alheri. Umarni kana da matsala, ya kamata ka san cewa Allah ne mai bawa, Allah ne mai hana. Ka ƙarasa gare su mana, a cikinsu akwai zalamamme, ka sanar da shi kai baƙo ne. Idan har hali ya yi, ka nuna masa kuɗin da ike tare da kai, zai yi kwaɗayin mallakar wani abu a ciki ya baka masauki. Na sani Ali, amma bai yiwuwa a ce rayuwarmu kakanninmu su ƙare ta nan, iyayenmu su ƙare ta nan, mu zo mu ƙare. Wallahi na tafi ni kaji, ha ba Alhaji. In ma ka je za ka dakatar da mu anan. Ai dai na hita na je na dawo ɗin ko.
sai mi kai wuyarka kenan Ali wallahi da mun zanna ni nan takaici ma yan gyaɗar da muke ci da raken nan babu ma amma kana ta wani Assalamu alaikum. amma alaikum salam Barka dai. da Allah malam je ka ba mu da abun ba haba ka zo mutane suna cikin yanayi da talauci da bala'i su zo su sha mu mutane kai A'a. Mai gida to ai ni bako ne. Matafiyi ne ni na taho fatauci ne shi yasa na ga in dan tsaya in samu masauki saboda na taho da yan kuɗaɗe saboda halin yau da gobe. Na taho da yan kuɗaɗe shi yasa kuma kar na wuce ka san yadda rayuwar take gari ba gaskiya shi yasa na dan nemi masauki na zo in nemi masauki in dan raba. bismillah zanna bismillah ai ban gane ba tukun amma yanzu na gane na ai shi dan uwa ta so mana kai iwa Ali kai Ali wallahi naga ka kira ni wani gefe Ali lafiya wai ha ba wace irin magana ji kana yi da ka nuna mutumin nan baka san shi ba kamar ya kuma daga baya na ji kana cewa dan uwanka daman ka san shi to inda ba dan uwana bane ba mu da wata dangantaka da shi ya za in ce ma na san shi kai ka fi sa ido wallahi ha ba da Allah ba ni son wannan abun gaskiya Habibu kalle ni na kalle ka ba wanda ya fi ni sanin waye kai dan haka ina gaya ma gaskiya kar kuɗayin ka ya ja ma wasifa da bala'i to ina so ni ma in gaya ma Ali wallahi baitakin da kana kai kowaye garin nan yake faɗa mai irin waɗannan maganganun wallahi mun samu mummunan matsala da shi amma ko yanzu in ka fiye shiga al'amura na rantse da Allah mun samu matsala da kai ina jin nauyin ka amma kai ba ganewa ya za ka kai ma haka kawai bakon kawai annabin ka aka ce in ban tarbe shi ba wa zan tarba ha ba da Allah ni faɗa ma gaskiya to na dai gaya ma za mu samu matsala da kai na gaya ma kawai ni ka yawa kawai mutane kawai samu mutane ido ha ba alaji ni ga baki ɗaya wallahi rayuwa ta kai alini shi yasa ina son ka amma wallahi akwai kai ta shigar da ba ta ka ba yawa sannu Yawa. an zo lafiya Masha Allah. Allah sarki. ai da ma sai inna ma sun san da zuwanka Allah sarki. duka kab yan gida Allah. kowa na so ya ga zuwanka Allah sarki. Madalla. Wai a'a bari ba dalla. Shi abokin naka baya magana ne? to rabu da shi ai ta rayuwar nan wanda ya ce yana yi da kai kai da shi wanda ya ce baya da kai ka aje shi can ni wallahi in mutum baya da ni kashin awaki ma ni ya yi man shi wani kumburi yake haba Ali kai kana da matsala wallahi sai muna da shi yasa wani bi ban san zuwan ka majalisar nan ka nemi kai ta wannan hasada ce ma da gaskiya ta zama abin rigima rigima ce hasada ce wannan kai A'a. ka bari da nake A'a. ka annabinka A'a ba matsala zan rike. A'a karka damu zan rike. Zan rike. Karka damu. A'a zan rike. Karka damu. A'a masha Allah zan rike karka damu. Mu je. Madalla. mu huda da mun tayi ba ni A'a ka dai bari zan rike. Masha Allah. umarni ka yi masa gargaɗi domin kada izarme da yawa. Ka ba a hankali. Ba za ka iya cutar da ni ba. Rabanka shi za ka ci. Mu je ba matsala. amma A'a karka damu. sai na tsika ka ai han ba wani ka nake ka ai bakon ka annabin ka Gaskiya ne. shi ba kora ba ne Masha in Allah. kai hushi da shi zai tashi Gaskiya ne. kuma baka hushi da shi ba dai zai tashi sai wata rana watakila ni ma wata rana in je garin ku Gaskiya ne. ga baki ɗaya shi yasa ka ga na so ka A'a kai dai ga wannan jakar ka kyale ta. Ka kyale ta zan rike. to kenan Kar ka damu. sai ka ci amma dai za ka aje ka ci abinci ko Insha Allah. ka huta Masha ka Allah. samu ma abu mai sanyi Eh saboda na san shi bai so mu yi a'a
Ma shiga kuma kai mana iso mana. Kamar ya ma shiga. Gidan ubana ne fa. Kuma ita na ta ba ta da matsala kana gaya min wai ma shiga. Da Allah ka zo mu tai gidan mu ne. Da Allah zo mu tai haba. Yau wasanni ina gajiya lafiya. Na ganka da bako. Ai ba za ki san shi ba saboda shine karnin shi na farko zuwa a garin nan. To bari an dauko maka. Bari in je. Kafin nan Sirajo ga ina ku gaisa. Okay, ina wuni. Ina gajiya lafiya kalan sannu da zuwa. Akwai gashi kuma yana son ya dan ci wani abinci ko? Ban gama dai girki ba amma akwai shi wanda aka kawo daga makwabta ba a dauko min. A to shikenan bari in kai shi daki ya huta ni kuma in je in samu mashi abin sha. A gama wani fiyala dole ne yana haɗu sunan shi wahayi ne kawai mutum ya dame ka ko da yake akwai rudin tsuha ha ba ni ba ni son wani sanabe wallahi da kici a cewa ne kai sauri ana jira na bako gari ban kudin dan ba bashi ya mai gaskiya malam ruwa sarkin jaye-jaye to in yi tsari banza ne ka za ta yi mana ba shakka shi sa na gama tacciyar zuciya na yawo a gangan jiki ko to ai daɗin abin ni ina da masaukin da nake ba baki kai ko a haka nan kake kuma na ji daɗin jaye-jayen nawa tunda yana janyo min arziki kai ko a haka za ka kare da Allah kai mala biyu ni ban ka ba ka na bashi nawa ne kace ma 250 ga su ga lissawa ka gani ta wannan magana ake faɗa gaskiya ne ashe wata tulura ba ta gurin abin da zai baci gashi kanku sai sa ido kai ku ni fa gaskiya ce sai na ga yawa sai dai in ba za ka ɗauka ba wai kai me yasa Ali ka sa min ido ne wai kai ko da yaushe gaskiya ce sai na ga ma kilbibi kawai da gulma kai ta yi hassada da bakin ciki ni dai da haɗin abin ina da masaukin baki haka nan kake utal Assalamu alaikum. San da zuwa. Yawwa. An yi ni lafiya? Lafiya lau. Ya gaji. To madalla. Ga abincin nan. To masha Allah. Da Allah baki ji ba. In tambaye ki mana. Kamar na san ki. Ba abun mamaki bane idan mun taɓa rayuwa a matattiyar duniya. Matattiyar rayuwa kuma? Haka nake nufi. Kuma umarni